rikicin duniya da jarfa. Jarfa wata riga jarfa, jarfa maganin ka sai Allah. Ni wannan ba ku gaya mata cewa za mu zo ba ne, ta tafi yawanta, kuma ni ba na son irin wannan wallahi. Na faɗa mata za mu zo. Ta ɗan je kai wani uzuri yanzu nan za ka ganta. Allah sarki Aminiya ta hin dan girman Allah ke haƙuri. Na rasa su nan ne za su tafi abu. Kusan sun goma wani. Ai na daɗe ina jin labarinka. Kuma sunanka ai ya dab da ya shiga cikin jarida, inda rabo sai ka ji sunanka har a BBC. Na raka su Indiya ne sun dan tafi. Dama Jarbala zan faɗa miki ne, mun daidaita da Yusuf aure zan yi saboda ke kawar rai da rai. Yusuf ko? To ai shi aure sunna ne na Muhammadu Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam. Sai na ji biwa na ta ƙara ƙarfi. Dukan mu ai arzikin shi muke ci. Wallahi haka. Arzikin Annabi Muhammadu muke ci. Kuma Allah Ubangiji ya kashe mu a tafarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kashe mu akan sha Allah. Barin kuma dawo ta kanki dota na. Yanzu da kike shirin auren sa, wasu shika-shikai ya cike mana na zaman dimokuraɗiyya. Takaddun moto ya baki, koko a'a takaddun gida ya baki, koko takaddun fili ya baki, koko tsurar jari ce daga miliyan 1 zuwa miliyan 5 ya baki. Koko alfarma ya nemo miki a gidan gwamnati federal, ke za ki faɗa ki ce a shigar ki ce a fitar. Kafin ki aure namijin sai ya haɗa miki waɗannan kadarori. Ya ciki, wai uban waye ya ce maka in za a yi aure haka ake yi. Dakata, faɗa nake ina yunkurin ƙwacewa 'ya'ya mata 'yancinsu. A haka? Yauwa. Kina ji na dota? Sabida in kin shiga gidan namiji, in kin ga gurin zama misali kamar haka sa duwawanki ki zauna. In ko babu, ki haka ki sake daga duwawanki. Idan kin fito zawarci, wata 3 ne kin tada budurcinki. Dan tablet ɗin nan ki dinga watsa jikinki ya dawo daidai ya kame kam. Man shafa daga 10,000 ba zai gagare ki ba. Tulare daga 10,000 ba zai gagare ki ba. Takalmi sai kin zaɓa ki sa can. Jaka sai kin ga dama ki rataye ta 5,000 wallahi. Saboda kadarorinki a baya. Sa'an nan waya daga Samsung sai iPhone. Dan TikTok ɗin nan ki samu dama ki juya. Maza ku sai kin ture. Idan ko kika ce ba haka ba, to kin ga tafiya ta shawara ce kyauta ba sisi. Baran shiga da gaji. Ka fara da Allah ka je ka rike shawararka. Ban taba sanin mutumin banza bane kai ne. Barin nemo miki kayan sanyi. Yancin mata nake kokarin karewa. A hakan kai mace ne? Tashi mu tafi da Allah. A'a za mu bi. Gida za mu wuce kawai. Ta wani hanya za mu? Nan inda muka biyo mana ya ba ta wani hanya za mu bi. Ba na son irin wannan. Zan je kamar akwai alamomin gaskiya a cikin maganar Jaffa. Zan je mu shawara da ita, kai kai gida, ni zan so. Ha? Ai ko mai rabu. Wallahi tallahi mai rabu. Har duniya ta tashi. Ko a kiyama ba za mu haɗu ba. Jarfa, ku tare ga jarfa.